So kamar yadda muke kallo, so gashi nan at the market price na sa zan sai guda 30, wanda idan na sa zan sai guda 30 good for 3 days whatever, da sa good till cancel kawai. Order ya zamana kawai till cancel, zan sai shares din shi guda 30 akan naira 1800. So kamar yadda muke kallo, idan na zo nan kun ga na yi amfani da market order. Ita market order ko da yaushe kawai za ta saya ne at the current market price, amma ko da yaushe market price charges din shi na tsada. Idan na zo na sa buy, kun gani zai kawo min da charges da waye commission da waye guda 30. Market price naira 60 ne current market price, commission din shi kaza, fee kaza, kun gani. Market margin naira 180, which is what, how many percentage na 10% is too much. Kun gani market margin is too much. 10%, 180 tunda 180 sai 10% is too much. Idan ka sai zaka sai na 100, to fa sai kai asaran 10,000 ba. Shi yasa ko da yaushe nake bada shawara kai mutum yayi sayayya da market price. Ku duba market margin din 180 za a caje ka, is too much. Idan ba za ka gane ba sai in zaka sayi kamar na 100,000, idan zaka sayi na miliyan 1 za su caje ka 100k fa charges na market margin, is too much. Kun gane? So dole kake amfani da limit order. Kun ga yanzu guda 30 na ce ko zai kama da market margin da sauransu 260. To idan na koma baya kuma canceling, sai na zo ce to bari na amfani da limit order. Na sa limit order at the price of 60 naira. Ina so